kai da Allah da ma kun ta gidin girma ku ci karamin mai hankali yafi yan kutumar uba tsinannu munafikai banzaye dabbobi. Allah wata ranka wallahi. To kun ji ko ya mayar da zagi kamar ibada ba na faɗa muku ba? Na faɗa duk uban da bai ce na ya zagi ba Allah ya tsina. Allah wata ranka wallahi. To kun ji ko kullun tsino kan shi yake ba adadi anya jini aka haife kuwa? Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Jini na hankali mana. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Ba abin da yake damu na tsaya ki ji Aminu ji don Allah ka tuba ka daina zagi. Ba uban da ya sai zagen ban zagi uwarsa ba dan shegen da nake tsoro. Ai ko karan tsoro na tunda kai blokin dina shege haifisa ubar hinji ko yanzu aka ce buri ya banna din ya ɓata zuciyar mai gona. Babu dan tsinanniyan da nake tsoron sa. Alƙur'an ƙarya kake. To mai yasa kai amai ka lashe kai postin ka cire? Ashe ba ka manta lissafi. To kaga ta tafi da kai daga zaune aikin mata ne ko ma gida ka je kai bacci saura kuma ƙara kafa hoton wani kana zagi. Ba wanda zai iya kafa hoto na da bazan iya kafa an ci uwarsa ba. Allah wata ranka wallahi. Wai kai Aminu zai tawo gindin nan ba ya saka ne kullun ka ce zaka ci gindin uwar mutum to kana ina dan ko zo ka dauki abokin ku je ƙara mai aure. Bana tare da shi, bana da alaka da shi. A'a abokin ka ne fa. Ni bana iya rayuwa da son zuciya. Daga baki na amma duk abin da ya ci ungula ai ba barin shawo. Ina kokari da kiyaye haramun. To saboda me kace haka ko ta tabbata ko ta fata akuya? Saboda akwai maganganu da yawa. To yanzu dai muna jin kafe dai mana buri har wutsiya din gidansu. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Yana kallon gabas. Auto. Ko ba haka ba haibat? Ai ke daman na san haibar ba za ki ce komai ba to kana ina dan mu je zuwa ciwon da ka da idan aka ai sai wuga. Mu muna da ladabi da biyayya ba ma zagin na gaba da mu. Na gode dan tsaya haka ai ni ka tashi kaina tun da gane cewa girma ku shine dan karamin yaro mai hankali ya fi shi. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Babu abin da yake damu na tsaya ki ji Aminu ji ta in kai minti ɗaya baka yi a harba an yi ma wanda kai a baya. Yan kutumar uba tsinannu munafikai banzaye dabbobi. To kin ji ko? Wannan fa shine kwashe-kwashe.